الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. masu kallo da sauraro na jaddada muku sallama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa Dr. Sani Magawata ya fara gabatar da wato ta'aziyya zuwa ga shahararren dan kasuwa attajirin nan dan Kano Alhaji Aminu dan tata na rasuwar uwar gidansa. Muna roƙon Allah wanda wannan sako ne musamman Imamu Ahli Sunna Sheikh Abdul Wahhab Abdullah yace lalle a madadin san isar da wannan sako a madadin dukkan masu da'awa da masu karantarwa a wannan gidan talabijin mai albarka da ma dukkan wato kungiyoyin addini a zuwa ga wannan attajiri. Muna roƙon Allah ta'ala ya jikanta da rahama ya sa aljanna alfirdaus ne makomanta ya kuma gafarta mata dukkan kurakurenta ya kuma bawa su wanda aka yi wa rashi da kuma jama'an musulmi gaba daya hakurin wannan rashi da aka yi shi kuma wannan bawan Allah. Allah ubangiji ta'ala ya ƙara wa rayuwarsa albarka ya ƙara wa dukiyansa albarka wanda ba mun zo ne mu lissafa alkhairin sa ba amma kusan za a ce wannan dukiyarsa malur rabihun wato dukiya ne da yayi albarka saboda da malan ne anan zai fadi alkhairan wannan bawan Allah wanda ba za su kirgu ba. To muna roƙon Allah ta'ala ya bashi juriya da hakurin wannan rashi wanda kuma wannan ke tabbatar mana da cewa duniya ba matabbata bace. Wannan bawan Allah da a ce za a biya wani abu ne saboda wannan tarayu muna ganin yana da daman da zai biya. To amma li kulli ajalin kitab kuma aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada ita mutuwa lokacin ta in yazo babu wani dabara babu wani jinkiri babu wani abin da za a bayar don a fanshe ta kenan dole ne mu yi mata tanadi mu yi mata shiri saboda za ta iya zuwa mana a koda yaushe a kowane irin hali babu bambanci tsakanin mai mulki talaka tsoho matashi mace da namiji mutuwa in ta zo za ta dauki kowa saboda ka a kullun mu zauna a shirye mu yi tanadi wanda ina tunawa akwai kwanakin baya wata maganan da wannan bawan Allah ya fada na nuna shi kansa rayuwar ma yana ganin a yanzu kusan ta fita masa so kaga kusan dai yana sane cewa wata rana zai bar rayuwar saboda ka miye a gabansa shine yayi tanadin abin da zai je ya tarar wanda wannan dukiya da Allah ya masa yana daya da cikin makame ko sanadai da Allah yake saka wa dan adam ya samu aljanna shine kayyen da ta gudana tsakanin musulmi mumini da Allah akan rayuwarsa ne da dukiya inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna saboda haka la shakka wannan bawan Allah yana bawa addini tallafi wannan gidan talabijin yana daga cikin gidajen da suka mori wannan dukiyar wannan attajiri Allah ya saka masa da alkhairi Allah ya saka masa da alkhairi Allah ya sanya wa dukiyarsa albarka ya sanya wa rayuwarsa albarka ya sanya wa iyalansa albarka ya sanya wa yayansa albarka Allah ubangiji ta'ala ya tsare masa dukiyarsa daga dukkan sharri da shi kansa Allah ubangiji kuma ya samu cika da imani gaba daya wannan shine sakon da shugaba a Sheikh Imam Ahli Sunna Sheikh Abdul Wahhab Abdullah yace a isar kuma mu ma gaba daya muna isar da wannan shine akan wannan bayani.